Da dama daga masu amfani da kafafen sada zumunta watakila kun ci karo da wannan bidiyon da ke yaɗuwa matuƙa a kafafen sada zumunta, musamman a shafukan Facebook da kuma TikTok, wanda yake nuna wannan mace da kuma namiji ɗauke da bindiga kuma suna magana da harshen Turanci, inda suke ikirarin cewar dole su ɗauki bindiga domin kare kansu ko kuma abin da ya shafi wato gurin ibadarsu. We must learn how to keep our churches safe. Vigilance and unity are our strength. Haka zalika wani shafin Facebook wannan ya yi kamar tambaya ne dangane da sahihancin wannan bidiyo, wanda shi bai tabbatar da cewar ƙarya bane ko kuma ba ƙarya bane. To amma idan aka lura da comment section, wato inda aka tofa albarkacin baki a ƙarƙashin wallafar da ya yi, kamar yadda kuke gani, za ku ga yadda wasu da dama mutane suka aminta da abin da yake dangane da wannan bidiyo, inda suke nuna alamun cewar gaskiya ne, kuma kamar wasu ma suna ganin kamar suna goyon bayan wannan lamari. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da 'yan bindiga a kwanakin baya suka kai hari a wani coci a jihar Kwara. Haka zalika da ci gaba da taɓarɓarewar matsalolin tsaro, musamman sacen 'yan makaranta a wasu jihohin Najeriya. To amma kafar tantance labarai bin diddigi da bincike ta alƙalanci ta yi bincike dangane da wannan bidiyo, inda ta gano cewar na haɗaɗɗiyar basirar ko kuma ƙirƙirarriyar basirar AI ne, wanda aka haɗa shi domin cimma wata manufa, kamar yadda ake yi ma wasu. Haka zalika an saka wannan bidiyo ko kuma wani ɓangare na wannan bidiyo ne a manhajar da ke nuna alamun bidiyo ko kuma hoto na ƙirƙirarriyar basira AI ne, wanda ya nuna ko kuma sakamakon binciken ya nuna kashi 90 na wannan bidiyo ya tabbatar da cewar na ƙirƙirarriyar basirar AI ne. Don haka a duk lokacin da ya kasance akwai wani hatsaniya ko kuma wani rikici ko kuma wata matsaloli, wasu mutane kan ƙirƙiri wato bidiyo ko hotuna domin yaudarar mutane. Don haka ku ci gaba da bibiyar kafar tattace labarai bin diddigi da bincike ta alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.